wai kai yanzu labari ya aka yi ne. To alhamdulillah an kusa sa rana sai aure. Salamu alaikum. An kusa kenan. Wa alaikum salam. Babban mutum. Ya gani. Ashe kana nan. Guda. Da labari na zo. Ni na san kan Labarin me? Wani ya musulunta kenan. Kai da Allah da an yi magana kai ka ware wani magana. Ka san fa mutumin sarkin labari ne. In ka ganshi ka ga labari. To. Kawai ka tsaya ka nutsi ka sha labari. Ina dan bakin yaron nan. Makwancin ku Ahmadu. Shi. Inda tsakani da Allah abin da yaron nan yayi ya dace. Me yayi? Mu fa ba mu gani mu kyale. Na sani. Na sani nawa. Mun wacce rigimar mun kashe ta. Yanzu ya ƙara yi moɗiyar wasu ciki. Ya kuma ƙarawa. Ya ƙara. Zai aikata. Na san zai aikata. Zai ma aikata nawa. Ciki ba. Kuma babban tashin hankali na guda ɗaya ne an yi a zubar da cikin na yaron na ce ba za a zubar da wannan cikin ba. To yanzu ya aka yi. Na san musu. Can na baro su suna hayane tsakanin uban nashi da ita uban yarinyar. To kai da kake ba mu labari, ai sai ka tsaya ka ga kwakwaftukun kafin ka zo ka ba mu labari. Ai saboda tsabagen sauri ne yasa in zo ku samu labarin nan kan labarin ya wuce ku. Ka ji mutumin ba. Ai mutumin dai sabon labari ne a wannan garin. In dai ya ji shi, to yanzu za mu sha shi. Na gaya muku ai. Yanzu kai ka gani ido da ido ko baka gani ba? Ka gani ido da ido? Na dai tadda ana labarin. Oke baka gani ba. An zan kurege. Ni ba na son irin wannan abu. Saboda kai bakka da mutunci. Kawai an ce ka koma Islamiya ka je ko yaƙi da jahilci ka je ka yi. Ka ji kawai ka zo dai ka ebo maganar wancan ka haɗa wancan in ka ji wancan ya faɗa ka ebo wanda ma ba a yi ba he ka ƙara. Kuma ni da girma na zan koma wata Islamiya. To baka koma kai girma ne. Kai ba a gaya ma gaskiya fa. Kai fa ba a gaya ma gaskiya abinda kake bai dace ba. Girma da karatu. Baka ganin dattijan mutane suna komawa makaranta kai ka ce ba za ka koma ba. Ni ba zan koma ba. Kuma ba zan daina faɗin gaskiya ba. In za ka koma makaranta malam, ka koma makaranta. Na rantse da Allah daga yanzu ma na daina ba ku labari. To da labarin ka me yake tsina na mana? Akwai wani labarin ma da zan ba ku amma na fasa. Je kada abin ka ba masu. Ai jin kaje ta ai bai dace ba. Kana musulmi ka ringa yada jita ta cikin wannan. Ka gani irin abin da nake faɗa maka ko? Bawan Allah nan sai je ebo magana shi. Ya ebo magana shi ya kawo mutane kuma magana ba gaskiya bane ba. Rabu da shi bai da hankali ne ko da yake jahilci ne ke. Matsalar kenan ran nan an kai shi makaranta amma bawan Allah na haka ya daina zuwa makaranta nan ban san me yasa ba.